Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina neman afuwa na abin da za a ji sai a karɓa dai da haƙuri kurum. Kujerar malamai ce, amma abin da za a ji a karɓa da haƙuri ba lallai a ji abin da ake, wato a samu abin da ake so ba. Amma dai ko ba komai idan muka tattauna kila muka karanta ayoyin Allah ma mutum ya ji ayoyin Allah sun shiga kunnansa, akwai albarka kuma sannan zai samu fa'ida. A tattaunawa mu ta yau bi iznillahi ta'ala an ce za a yi magana akan wato sabon Allah shine dalili da yake jawo al'umma ta shiga cikin musibu. Kowa ya sani cewa al'ummar musulmi a wannan kasar muna cikin tashin hankali, ba ta fuskar tsaro kawai ba ta fuskar ilimi ba ta fuskar abin da za a ci ba ta fuskar zamantakewa ba ta fuskar lafiya ba, ta kowace bangare da ka sani muna cikin matsaloli da yawa. To amma idan kai tunani za ga cewa ko ni da nake karami yanzu banda da tije ga sunan iyayen ma'ana, ko ni karami da ba da shekaru da yawa, na san lokacin da nake karami abubuwa suna da sauki sannan kuma akwai albarka da yawa. Amma yanzu shekarun duka ba su da yawa, yanzu abubuwa sun canza, ya zama kamar gaba ta koma baya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Cewa Allah baya canza mutane yanayin da suke a ciki haka nan kawai babu dalili. Yana canza musu ne idan ya zanto sun canza alaƙa su da shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wato idan ya zanto cewa imanin mutane ya samu tasgaro, to za a samu jarabawa da yawa. Ina so mu duba aya ɗaya da hadisi ƙwaya ɗaya saboda lokaci. Ina ga aya ɗaya maybe da hadisi ƙwaya ɗaya ba zai, wato duk da cewa wasu ayoyi za su iya shigowa, amma in muka dan mai da hankali akan wannan ayoyin da wannan ayar da wannan hadisin, insha Allah za mu iya fahimtar wani abu da za mu iya yi ko da iya mu ne a iya wannan zaman. Domin shi Allah subhanahu wata'ala yana iya canza rayuwar al'umma gaba ɗayanta saboda mutum da ya tar. Akwai dalilai da yawa da suka faru, akwai misalai da yawa wanda kowa ya sani. In Allah sa akwai lokaci zan iya bada misali ko kwaya ɗaya ko biyu ko uku. Ayat da nake so mu duba mu gani ita ce Allah subhanahu wata'ala yana cewa قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. wannan ayar wato Allah yana cewa ka faɗa musu ka ce Allah subhanahu wata'ala ya haramta alfasha ta bayyane da kuma take a ɓoye. Wal ithma, Allah subhanahu wata'ala ya haramta sabo. A yi ce alfasha wadda take kiri-kiri, ya kuma ce wadda take ɓoye, duk ya hana. Sai ce da kuma sabon Allah. Wal baghya, da wato ƙeta ko ƙetare, wato idan tuca ka yi ƙeta ka cimma wani ko ka tsallake wata iyaka na ka tsallaka zuwa ga abin da ke ba halal ɗinka ba ka tafi, wato ga halal ɗinka tsallaka ka tafi inda bai halatta ka tafi ba, cin mutane ko wani abu kamacin wannan. Ya ce ba da wani dalili ba, kuma babu wani dalili na shari'a mutum ya yi wannan, to duka wannan Allah ya haramta su. Sai ce wa an tushriku billahi, haka nan kuma Allah ya haramta a yi shirka da shi ma lam yunzil bihi sultan, abin da Allah bai saka da wani dalili a kansa ba. Sai ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu, da kuma yawan faɗin magana da kuke yi akan Allah abin da ba ku sani ba. Idan kalli wannan ayar kallo na tsanaki, za ga cewa ta shafi, dama kalli uslubin zancen
ta fuska ta lugha zaga ana yin magana ne da al'umma gaba ɗaya cewa ku ya ku al'umma a yadda kuke kusa ne Allah ya haramta yin alfasha. Idan aka ce alfasha shine duk wani aiki da gaba take yi, gaba a jikin mutum take yi wadda aikin nan ya saba wata doka ta Allah subhanahu wataala, ana kira wannan abin alfasha. Baki yana alfasha, harshe yana alfasha, ciki yana alfasha, hannu yana alfasha, kafa tana alfasha, farji yana alfasha, idanu suna alfasha, kunne suna alfasha. Muhammad ibn Abi Zaid al-Qirawani a littafinsa na matanin risala da yayi a cikin mukaddimarsa ta farko yayi maganganu akan cewa Allah yana roƙon Allah cewa Allah ka taimake mu kiyaye abin da ka bamu ajiya. Suka ce abin da Allah ya bada ajiya su ne waɗannan abubuwan. Ya baka ajiyar ido da kunne da hannu da ciki da farji da sauransu waɗannan. Allah ka bamu ikon kula da su. Domin abubuwan da suke sanyawa a shiga musiba a duniya suke kuma sanyawa a shiga musiba a lahira suna da alaka da waɗannan gaba. Mu sani cewa duk lokacin da al'umma ta zanto cewa ta shiga alfasha tana saba wa Allah kiri-kiri to wani al'ummar ta kusa halaka. Kamar da Abubakar radiyallahu anhu yake cewa lokacin da ya karɓi mulki ya ce ma zahar alƙawun bayan da za a yi wata al'umma ta bayyana alfawahisha sai Allah ya aiko musu da wata musiba wadda za ta lullube su. Domin bayyana alfasha kamar kana faɗa wa Allah ne cewa a yi duk abin da za a yi, ka hana amma mun yi. Idan ya zanto al'ummar musulmi sun buɗe ƙofa ta ɓarna alfasha, misali a ce zinace-zinace sun yi yawa a gari ko a ƙasa, ko kuma wasu ɓarnace-ɓarnace na auren jinsi da aka shigo da shi, ko kuma ka yi wata magana wadda kasancewa wannan maganar za ta ɓata al'umma amma kuma ka zo ka yi ta a lokaci guda, ko kamar yadda ake yi yanzu ya zama ruwan dare mutum ya sa kansa kamara ya sa malamai a gaba ya ta zagin su, duk wannan alfasha ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani abu da yake kifa ɗan adam akan fuskarsa a ja shi cikin wutar jahannama kamar yawan abin da harshensa yake faɗa. Wato hasada ta harshe, bangan da harshe yake yi akan wasu mutane shi yake jawo mutum ya zanto ya faɗa cikin irin wannan musiba. Ko dai ta bayyana ko ta ɓoye. Misali cewa idan an bayyana abu to wannan gaskiya an yi fito na fito da Allah subhanahu wataala. Amma idan ka ɓoye, ka yi a ɓoye, sauƙinta shine cewa baka nuna mutane cewa wannan abin kowa na iya yi ba. Domin duk wanda ya sunnanta wata sunna a rayuwarsa mara kyau ta barna, wani ya gani ya kwaikwaya, to yana da laifin wannan sunnar da ya kirkira, yana kuma da laifin duk wanda ya kwaikwaye shi a wani guri ya yi, to yana da duk lokacin da wani mutum ya yi wata barna irin wannan wadda aka gani a gurinsa wanda shine na farko, to duk lokacin da wani ya sai an bashi sai an rubuta masa zunubi akan wannan. To sa'an nan kuma idan aka ce a ɓoye kai, ai Allah yana kallon ka ko? Tunda idan mutum yana jin kunyar Allah subhanahu wataala, yana ganin girman Allah, za ga cewa in ya keɓanta da riba, idza khalawta bi ribatin, in ka zama ka koyi kamar da Muhammad ibn Abdullah al-Andalusi yake cewa al-Maliki a cikin nuniyarsa, in ka buya daga kai ba kowa sai Allah, to kada ka yi sabon Allah subhanahu wataala, ka ce da ranka wannan ubangijin nawa da ya halicce ni, annal ladhi khalaqa wanda ya halicce ni yarani yana kallo na, to kamar wannan abu duk lokacin da wani abu ya zo ma ka gani zaka yi barna da kai ba kowa sai Allah, ka tuno shi ka bari ka gani, wallahi daga lokacin zaka ji wata daraja ta imani ta karu a zuciyarka, kuma zaka ji kana kokarin kusantuwa zuwa ga Allah da ayyukan alkhairi.
za ka ji daga baya kana gode wa Allah akan wata rana na so ne kaza amma Allah ya taimake ni ban yi ba. To idan irin ta zo ka riga ka wuce ta dama ba za ka maimaita ta ba, sai dai ta gabanta ita ma in ka daure za ka wuce ta. Manzo Allah sallama yana cewa idan Allah yana da nufin ya ba mutum wata daraja ko ya kai shi wani matsayi, to yakan jarrabe shi a hanyarsa ta zuwa samun wannan matsayin. Idan ya ci jarabawa ta farko, to jarabawa ta biyu za ta fi ta farko, ya ci ta biyu, ta uku za ta fi ta biyu, har Allah ya kai shi wancan matsayi. Yayin da wani abu ya biyo baya, ɗaya daga cikin waɗannan hurdles ɗin da ya samu ko milestones da ya samu, za ga cewa ya riga ya san su kuma ya tsallake su, so ba za su dame shi ba. Shi yasa in ka karanta labaran sahabbai, za ka ɗauka cewa waɗannan kamar ba mutane ba ne. Saboda me? Saboda wanda ya musu tarbiyya annabin Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ko da ya tarbiyyarsa sai ya bar mutane wata al'umma wadda ita kadai karamar al'umma ce amma ta girgiza duniya gaba ɗayanta saboda suna da imani. Imaninsu yana rusa dutse ko bai karfinsa. To wannan kenan. Sannan ayar ta ce mutum kada ya yi sabo. Manzo sallama ya babu bayanin sabo. Ya ce sabo shine abin da yake wato a ranka za ka ji cewa ba daidai ba ne, ko ba ka so ma jama'a su ga kana yi. Sannan kuma yana kai komo anya na yi, anya ko na bari, ko dai na yi ko na bari. To da ka ji wannan abin a ranka ba abin kirki ba ne. Idan abin kirki ne baya zuwa ya dawo a zuciyarka. Ma haka fi sadari, ai ma haka fi nasi wata da fi sadari. Abin da ya tsaya ma a zuciya ya dinga kai yana komowa, na yi ko kada na yi, ba ka so a gani kuma ka san ba mai kyau ba ne, to rabu da shi ko mene ne. Domin idan abu mai kyau ne za ka yi shi ba tare da wani taraddudi ba. To shi sabo matsalarsa, yayin da kai sabo kwaya ɗaya kauce, kai na biyu kauce, kai na uku kauce, to zuciyarka ta fara sabawa da wannan abu. So duk lokacin da jini zai buga da irin wannan tunanin ne, ko dai na ƙara yin wani abu irin wannan tunda akwai daɗi. Kamar ɗigon ruwa ne, yana ɗiga idan kai tafiya ka je ka dawo bayan wata 6 za ga wannan gurin ya zama ruwa, ya zama kamar ruwa ya malale ko ina, saboda ɗiga kawai da yake yi. To haka nan idan kana yin sabo yana ɗiga akan zuciyarka, tana yin baki, yana ɗiga tana yin baki ko tana yin tsatsa, inda Allah yake cewa bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abin da kake yi ne na yau da gobe, shine al-iktisab, abin da ka tsururuta na yau da gobe kana yi, to sai zuciyarka ta dinga samun alama, tana ɗigowa, yana ɗiga, tun yana ɗiga shi kadai har kuma zai fara mai da zuciyar baka, sai kuma ta zo ta baki kirin, sai ta zo ta baki sitik, sai kuma ta dunkule ta tauri, shikenan ta zamo kal hijarati aw ashaddu qaswa. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Allah ana gwada maka ne cewa hatta dutse da kake gani akwai wanda yana da amfani, domin wani yana fashewa ruwa ya fito ayi amfani da shi, wani kuma ruwan da yake tsigowa daga cikin sa haka nan kurum ai amfani kuma ai amfanar, wani kuma rushewa yake saboda tsoron Allah. To amma zuciyar dan adam ba ta yin ɗaya daga cikin wa'annan saboda sharranta, in har sharri ya mata yawa. Shi yasa idan sabo ya yawa zuciyar mutuwa take yi. Abu na gaba, Allah subhanahu wata'ala ya ce kada kuma mutum ya zanto yana ƙetare iyaka a zamantakewarsa da mutane. Misali, idan har za ka yi abu a ce tsakaninka da mutum wani abu ya faru, to sai ka ƙetare inda ya kamata ka tsaya. A wani hadithi na manzon sallama yake maganar ayoyin munafiki, sai ce a wata rawa ya ce guda 4, na ƙarshen shine ce wa idha khasama fajar. Inda za a yi rigima da shi, to sai yayi wato abin nan, sai yayi barna, sai yayi cin mutunci da wulakanci, kaga ya tsallake inda ya kamata ya tsaya. Shi kuwa zagi da ke ganin sa, idan ka yi zagi, ka zage mutum musulmi,
domin cin mutunci zagi ne. Idan ka zagi mutum musulmi to kana da laifin da sai idan shi wanda ka zaga din ka je ka nemi afuwarsa ya yafe, amma in har bai yafe ba ko bai san ma ka zage shi ba, za ka tashi ranar alkiyama da wannan zagin, wanda wannan zagin idan aka auna shi a mizani zai kwashe maka ladan abubuwa da yawa wanda za su sanya ka shiga aljanna. Hadithin Muslim, manzon sallama yana cewa akwai mutane da ake ce musu asararru, wato wanda suke masu asara, wanda suke matsiyata, al-muflisun. Yace atadaruna man al-muflis, ko san waye matsiyaci? Suka ce a kwarai fa, ai man la dirham lahu wala mata, wanda bai da naira bai da kwabo, ai shine matsiyaci. Aka ce ba wannan luga ba ta luga ake magana ba, ana maganar matsiyacin da manzon sallama yace matsiyaci ba shine wannan ba. Wannan talaka kenan ko? Talaka ai ba matsiyaci bane. Matsiyaci shine wanda yake zuwa lahira ranar alkiyama da ayyuka masu yawa kamar girman dutse, zai zo da azumi da sallah da zakka da hajji da sadaka da kyauta da mutunci da waye zuru su, kaga aiki malan tili kamar shiga aljanna zai yi. Manzo Allah ya ce amma ina ya zagi wancan, da abin da fara kenan, fakar shatama hada, ya zagi wancan, wa daraba hada, ya daki wannan, wa akhadha mal hada, ya kwace kayan wannan, wa zalam hada, ya zalunci wancan, fa yu'khadhu hada min hasanatihi, sai a dauki abu kaza wani yanki ya auna daga kayan abin da ya samu na alkhairin, sai a kwashe ladan, sai a biya bashi, a ƙara kwashe ladan, a biya bashi. Ga jama'a sun yi layi, manzo Allah ya ce za a zo a gaba kwashe duk wannan ginin na wannan ladan, na wannan tarin dutsen na lada nasa, amma akwai sauran jama'a a layi saboda tsabar sharrinsa suna bin bashi, to ko ba abin da za a biya su. Sai Allah ya ce a ɗebo zunubin kowanne daga cikin su, a auna su zunubin daidai a loda masa. Shi zunubin su bai nan ba taɓa shi ba, amma za ka ɗebo zunubin wane a loda masa, ɗauko zunubin wane, sai ya tashi kuma da katon dutse na zunubi, sai manzo Allah ya ce to mai yutrafu fi nar, sai a gara shi a cikin wuta. To wannan shine matsiyaci. Abin da yake kawo wannan shine ƙetare iyaka. Allah ya sa iyaka, ka zo ka tsallaka. Abu na gaba Allah sai magana akan shirka, wanda shine babban abin da Allah yake aiko annabawa a kansa. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kowanne annabi yana zuwa da wannan. Cewa ana cewa dinul anbiya wahid, addinin annabawa kwaya ɗaya ne, kamar yadda Muhammad ibn Abdul Wahhab ke cewa a cikin tafsir sana usulul salasa. Cewa addinin annabawa kwaya ɗaya ne, kowanne annabi da wannan addini yake zuwa. Duk da cewa shari'a tana bambanta. Wa kunna ja'alna minkum shari'atan wa minhajan. Amma addinin su na bautar Allah ne, kowa zuwa ita da wannan addini. To idan kai shirka da Allah da ko menene, to duk wani abu da kace na ibada ka na aiki ne, na lada ne, mai duka ya rushe, ko gaba ɗayan sa ya rushe, ba za ka samu komai ba. Shirka tana ɓata komai da ka sani a rayuwa. Da yawa mutane suna tunani a ce waya za a dinga mutane magana akan shirka ne, ku dinga magana akan shirka, ya za a ce mutum zai shirka? Shirka ana yin ta kwai. Rashin yin magana akan abu shi ke jawo aikata shi. Babu wani abu da za a yi maka magana a duniyar nan sama da a ce kada kai shirka da Allah subhanahu wataala. Babu. Duk abin da ka sani wallahi kasa yake da wannan, domin shirka bata komai take yi. Akwai wanda zai zanto yana yin ibada, musulmi ne, yana yin komai na ibada, amma yana yin shirka, kuma Allah ya kaddara cewa ba zai bashi aljanna ba saboda wannan shirkar da yake yi. Mutane da suke neman duniya, kamar da na gani wata rana a wani bidiyo, wani mutum ya daga bidiyo wai an sa abin nan laya aka yi ta neman wani abu. Shi malamin yana magana, ya ce yadda na buɗe bakin akuyan nan, ko tinkiya ce ko akuya, ya buɗe bakinta ya sa layar, ya rike bakin ya sa allura, wallahi dalilu yana ɗinke bakin wannan akuyar. Yadda ya ɗinke bakin akuyar kuma suka sa akuyar a rami suka bizne ta da ranta. Kuma yana cewa da izinin Allah wannan inda an yi duniya don Muhammadu, wannan akwai yadda aka sa wannan layar aka binne a cikin bakinta ta abin nan, in ka ga abin nan bai yiwu ba, to akwai nan ta fito ta cigaba da rayuwa.
musulmi idan ya zanto a ƙasa ta musulmi inda ake yin sallah guda 5 ake karanta alkur'ani ana sunan musulmi ya zanto ana yin irin wannan abubuwan wallahi albarka ɗaukewa take. To wannan ba wanda aka gani kenan saboda dabba ce, kila ana yi mutane ma haka, kila ana yi wa jarirai haka, ƙananan yara wanda ba su da ƙarfi a sace su aje a yi tsafi da su. Irin waɗannan abubuwan da kake gani duniya ake dai ba dai ko? To duniyan nan kwana nawa ce? Ina ce kwana 3 ce. Ai ba ta wuce 3 ba. Kowa ya san duniyan nan kwana 3 ce domin kullum ka san jiya, kullum kana yau, kullum kana jiran gobe. Ba ka suke bane ne? Ba sa wuce wannan ai. To amma a kwana 3 za ka ɓata rayuwar da ba ta ƙarewa. Misali, duk yadda ka kai a rayuwa a duniya sai ka samu baƙin ciki, sai ka samu damuwa, sai ka samu tashin hankali, sai ka samu rashin lafiya. In ku za ka samu wannan to wani gurin ba gurin arziki ba ne kenan. A lahira duk wani abin babu, a aljanna babu wannan abin. Shi sa aka ce duniya ba gurin zama ba ce. Wallahi da duniya za a zauna da waɗannan annabawan da Allah da manyan mutanen wallahi da ba su mutu ba. Da ba su mutu ba. Allah ji gaɗan hodiyo da yawan limamai huduba a cikin wannan huduba ta da kowa ya santa ina cewa wata izu bi man tuwfiya ku yi wa'aztu da waɗanda suka mutu fa'inal anbiya'i fa'inal awliya wa fa'inal anbiya'i wa awliya ina annabawa ina waliyan Allah ko gaba ɗaya da ya gaba lissafi sai ce fa'inahum saru ila rahmatillah duk gaba sai kowanne su ya koma zuwa ga Allah. Amma ita rahamar Allah lillazina ahsanul husnati wanda ya aiki nagari shi ake ba wannan. Abu na ƙarshe a wannan ayar sai Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Yanzu ta cewa kuna faɗar magana a maimakon Allah alhali ba ku da ilimi. To wannan ta shafi malamai da irinmu ɗaliban ilimi misali ko irinmu almajirai. Dama karambanin ma ya fa a irinmu ɗin karambani irinmu almajirai. Mutum yana ganin kamar ya zama malami sai yake ƙoƙarin gindaya wa mutane wasu sharaɗai a duniya kamar Allah ne ya sa shi. Yake ƙoƙarin faɗa wa mutane abin da yake ganin shi ne daidai kamar Allah ne ya wahayi wannan abu. Duk lokacin da malami ya zauna a kujerar karatu ko ya hau mimbari na juma'a ya fara magana akan aya da hadisi to kamar yana cewa ne wannan matsayin nasa kamar shi wakilin Allah ne a daidai wannan lokacin kuma wakilin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan lokacin. To duk lokacin da ka faɗin magana ya zanto cewa ka alakanta ta da Allah to dole ta zanto ta gaskiya ce, ko ka alakanta ta da manzon Allah sallama dole ya zanto ta gaskiya ce. Domin wallahi alazim duk wanda ya faɗi magana akan kujera ta ilimi wadda babu zancen Allah a cikinta, babu maganar manzon Allah sallama a cikinta, wallahi yayi ma Allah ƙarya, yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Manzon Allah kuma ya ce duk wanda yayi ma Allah ƙarya dan wuta ne, wanda yayi manzon Allah sallama ƙarya dan wuta ne. Bukhari rahmatullahi alaihi yayi babi a cikin littafin sa kitabul iman yayi babi yace babun al-ma'asi min amril jahiliya. Al-ma'asi min amril jahiliya yace sabo da kake ganin sa yana daga cikin al'amuran jahiliya. Matukar mutum bai shirka ba sai ce liqauli nabi sallallahu alaihi wasallam li abi dharr innaka bru'un fika jahiliya. Saboda dalili annabi ya ce da Abu Zar innaka bru'un fika jahiliya, bai ce da shi ya kafirta ba. Ko kaulahi tabaraka wa ta'ala da fadan Allah da yace inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To malamai da suka zo yin maganganu akan wannan hadisin
sai suka ce jam'in ma'asi din nan kana iya kiransa aka matsayin kamar zunubi ake nufi. Zunubi shine sabanin umarni, mana in an bada umarni ka yi abin da ba abin da aka bada umarni ba, wannan shine sabo, shine zunubi kuma. Amma mu sani zunubi mutafawit, wato mataki ne. Akwai matakin da yake fitar da mutum daga addini gaba daya, ya cire shi gaba daya, mutum ya bar addinin ya zama kafiri, yayin da wannan saban nasa ya zanto cewa muta'alliqun ne bi shirki, yayi shirka da Allah, ya fitar ga addini. Akwai abin da bai kai haka ba, bai kai fitarwa daga addinin ba, amma yayi zurfi a cikin sabo. Akwai wanda yake babban sabo ne, akwai na ƙasa da shi, shi sa aka samu kaba'ir da kuma sara'ir. Malamai sun yi magana akan waɗannan abubuwa suna da faɗin gaske da yawa, amma wannan hadisin, wannan abin da Bukhari yayi, wannan babin tarjama yayi, sai ya kawo hadisin hadisin Abu Dhar, shi Bukhari sai kawo hadisin Abu Dhar. Ya ce wata rana Abu Dhar yake cewa na zagi wani mutum. Abu Dhar fa yace na zagi wani mutum. A wata riwayar an samu matsala tsakaninsa da Bilal a farkon al'amari, suka yi rigima, sai ya dan zage shi. Sai ce ayyartu rajulan bi ummihi, na zagi wani mutum, na zagi mahaifiyarsa. Manzo Allah ya ji, sai zai fada da fada. Ya ce ayyartahu bi ummihi, ka zage mahaifiyarsa, innaka bur'un fika jahiliya, lalle kai mutum ne wanda har yanzu akwai jahiliya tare da kai, wato akwai burbushin jahiliya tare da kai. Ya maimaita wannan. Abu Zar ya ce wallahi sai naje kamar ina ma ba, sai a lokacin zan basalinta, saboda yadda annabi ya faɗa. Sai koma ya ce da wannan mutumin da Allah ya abin nan ya gwada dai ya yafe masa, kuma ya nemi afuwarsa. Zagi yayi akar muku wallah, amma faɗan da aka yi masa sai ji kamar ma, wato sai ji a shi yayin da ya ji kansa, sai ji kamar shi ba musulmi bane, tunda har annabi ne masa wannan faɗan mai zafi akan zagi. To mu yanzu a wannan rayuwar tamu ta yau, zagi wallahi ba wani abu bane a gurin mutanen mu. Zagi kamar kayan magana ne, kamar kalmomi ne da muka saba amfani da su yanzu. Kuma wani lokaci hatta da tijai ma zagin su ake yi, shekaru ba, mutum da shekaru da yawa, amma sai ga an kalle shi an zage shi ido da ido. To waɗannan abubuwan da kake gani su ne idan ka tattara su suke jefa al'umma gaba ɗayanta a cikin musiba. Idan muka duba za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala dai da ya yi ɗan adam, kowa su halin ɗan adam mutum ne wanda yake mai rigima sha'ani, wato mai wahalar sha'ani, yana da wai sha'ani, shi ke jawo makansa musiba. Duk da dama lokacin da aka halice mu an ba mu amanar ai, inna arzal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahulan. Allah ya ce na ba da amana ga duwatsu da sama da ƙasa da itatuwa, suka ce Allah ba za mu iya ba, suka tsoro, suka firgita, suka jege, suka ce Allah ba za mu iya ba, mu abin mu a yanda muke kurum haka nan muna tasbihi muna bauta maka haka nan. Na adam yana ta gefe guda, aka ce kai da adam ya ce menene wata amana ce ta Allah, ya ce a zo amin gamu a dora ta, bai ma tambayi ya take ba, kawai ce amin gamu gashi a dora ta, a dora bi ita ba kawai zan dauka. Sai Allah ya ce innahu kana zaluman jahulan, saboda zaluncin dan adam da kuma jahilcinsa. Kaga shi da zalunci da jahilci su suke kai dan adam halin da yake a ciki. Amma me zai fito da shi? Abin da zai fito da ɗan adam daga cikin wannan zaluncin da wannan jahilcin shine ilimi da zai yi, wanda Allah ya ko annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa, ya ilimi ya aiki da shi. Kai ilimi ka fahimci addininka, sannan kuma ka zo ka yi aiki da wannan ilimin ɗaya bayan ɗaya, a wato ya zama tun ilimin yana tare da kai.
idan al'umma ta shiga cikin musiba kamar yadda muka shiga a wannan ƙasar, kila wasu na nan da tunanin cewa aljanna ba za a yi da Najeriya ba ta ƙara gyaruwa ba. Muna da wannan abin watakila ce Najeriya ba ta ƙara gyaruwa ba, amma ba haka ba ne. Akwai al'ummatai da suka lalace suka shiga uku kuma duk sun gyaru daga baya. Allah ya ba su dama sun gyaru. Amma mu sani wallahi duk lokacin da muka ɗauki wasu abubuwa ba su da yawa muka rike, to wallahi Allah zai canza mana wannan halin, zai canza mana. Amma sai mun daure, sai ko mun yi wasu abubuwa. Bambanci mu da wadancan mutanen sahabbai na farko radiyallahu anhu shine su suna gaskata Allah, suna gaskata Allah, mu ba ma gaskata Allah. Sau da yawa abubuwa suke faruwa amma sai bai kamar Allah ba zai kaza ba, ba mu da wannan yakinin cewa Allah zai kaza, ko muna gaggawa ko kuma muna da rudani lokacin da muke tambaya din, ko kuma mun tambaya din ma amma zuciyarta ma ba ta gurin. Duk lokacin da ka gaskata Allah, as-sidqu ma Allah, duk lokacin da ka gaskata Allah, to wallahi za ka ga abin mamaki a take, ba ɓata lokaci. Wallahi ba ɓata lokaci. Duk irin babu wani hali da ba duniya ba ce ne? Ai duniya ce. Babu wani hali da za ka shiga na ƙaƙanikayi ko na tashin hankali ko na bala'i, halin da kawai mutuwa ce ba fita. Kai wato gabas ba abin da zai ɗauke, ba abin da zai iya, wato ba ka da matsirata kwata-kwata. Amma wallahi kana gaskata Allah akan wani abu, a lokacin zai fitar da kai. Alƙur'ani da Allah ya saukar da shi ana so ka karanta ka yi tunani a kansa. Misali kwaya ɗaya kawai, lokacin da annabi Musa yake kiran mutane zuwa ga addini, Fir'auna ya matsanta masa, har ya kira shi a zo a yi mitin da shi a fada. Aka yi mitin da shi, aka ce kai wanda yaron kake wanda kaza da shi da ɗan uwansa ga su bi kawai, ko na ko ga ministoci ga Fir'auna a zaune. Me dalili ya faɗi magana aka ce zauna. Fir'auna ya ce kai da ya ji dai hujjoji sun yawa, Musa ya faɗi hujjoji Allah kaza, ya lura mutane za su gane, sai ce kai zauna. Ku jama'a gaba ɗaya, ma urikumu illa ma are, wa ma ahdikumu illa sabilar rashad. Yace ba ku da wani opinion sai abin da na gani. Haka yace, wato fahimta ta ita za ku yi, kuma ku sani zan shirya da ku ne wata hanya wadda ita ce hanyar shari'a. Ku kyale Musa bai san abin da yake ba. Daga baya aka watsa aka ce su fita ba da guri, aka gama mitin aka ce a zo a tafi aje a yaki, aje a kashe Musa shi da mutanansa. Akwai wani mutumin kirki a cikin mutanen Fir'auna, sai Allah ya ce fa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna, akwai wani mu'mini a cikin iyalan Fir'auna, wato wanda ya imani da annabi Musa. Sai tashi ya ce ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Yanzu shi za ku je ku kashe mutumin da kawai dan ya ce ubangiji na Allah, kuma ya zo muku da hujjoji bayyananu? Dan me za ku kyale shi? Sai ce fa in ka ba a ce da shi to shikenan, to yanzu ya za a yi da shi, gashi yana bata mutane a gari. Sai ce fa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. In gaskiya yake yi, idan ƙarya yake yi, to ai ƙaryarsa tana kansa. Kaga wato mai ƙarya baya zuwa ko ina. In kuma gaskiya yake yi, to ku sani fa abin da yake faɗa din nan wallahi zai same ku. Yayi tai musu wa'azi, tai musu ƙarshe dai aka ce kai ba ma san wannan, kawai a zo a yi kaza. Ya hama na ubudu sarhan la'alli ablughu asbab azan samawati fatira ila ilahi musa wa inni kaza aka gama wannan. Aka biyo Musa ya tattara mutanen sai ce ku zo mu gudu. Suka gudu, suka yi doguwar tafiya, sai Allah sa suka tinkari tekun Nil. Kuma Fir'aun shi kuma ya fito, ya ce gaba ɗaya kowa ya fito har da shi. Suka fito gaba ɗayansu. Da suka rusko annabi Musa, mutanen annabi Musa suka ce inna la mudrakun. Ko
suka ce wallahi an kama mu an gama, domin ga fir'auna ya mamaye baya ga sanan iya ganin ka sojoji ne, nan gaba kuma gashi ruwa ne teku, ina za a je gaba kura baya su yaki go. Da suka faɗa haka wallahi inna la mudrakun suna hayaniya, wallahi Musa ya ce ina haka ya ce kalla ko kaɗan. Wannan sabu ita ake so ka koya akar makalla. Ka shiga kai ko da ke ba san fir'auna bane shi yasa ai fir'auna gara ka ga mutuwa da gan shi saboda azabarsa, shi sa Allah ya kira shi ba yace wa fir'auna dhul autad, saboda ya iya azaba, ƙwararre ne a yin azaba, ma'abocin tiraku, wato ya iya azaba ne fiye da ke tsammani, har mutane sun fi gamsuwar su ga mala'ikan mutuwa da su ga fir'auna wallahi, sun fi ganin sauki a can gudun. Da jama'a suka gaji suka ce inna falamma suka ce inna la mudrakun, Musa ya ce kalla, ya ce ubangiji na zai shirye da ni. To wannan ake so ka samu akar makalla. Wallahi sam Allah zai kwace mu, sai aka ce da shi fan falaka abin da idris bi asakal bahar ko ka daki kogi da sandarka sai ya fashe, suka shiga suka tsira. Wannan ake so ka gaskata Allah lokacin da ka shiga cikin musiba, ka roƙe shi da wata kalma zai baka. Akwai wani labari da aka bayar, na manta littafin nan wallahi, ko da ibn asakir ne, na manta wallahi. Malik ibn Dinar wata rana yi tafiya sai shiga garin Baghdad ko Kufa, na manta wanda ɗaya biyu ne, Kufa ko Baghdad. Da ya shiga garin sai samu cewa mutanen garin suna kukan babu ruwa, damina ta ki sauka, ruwa babu. Sun yi fitowa suke yi gaba ɗaya su yi sallah su da ya soƙi Allah ruwa, suka yi da azahar, suka yi da la'asar babu ruwa, suka yi da magariba ba ruwa, suka yi da isha'i ba ruwa. Gari ya waye aka sake maimaitawa dai, ya ce haka babu. Shi kuma yana zuwa masallaci yana bako, ya ce a wani dare daga cikin dara da suke zuwa, kawai sai naga bayan sun fita naga wani mutum ya shigo, yana da ɗan kauri, mutumin yana da kauri, yana da ƙirji babba, ya shigo masallacin, amma rigarsa ta yi, wato rigarsa da datti da ƙasa ma a rigar da kuma ta yayyage. Ya shiga cikin masallaci da dare bayan sallar isha'i, ya ce ya sallah raka'a biyu, sai naga ya juya baya waiwaya ya duba nan da ya ga ba kowa, ya ce ni ina bayansa ina gefe da ke duhu ne baya gani na, bai ganna ba. Ya ce sai naga ya daga hannu sama, sai ce ya Allah, ya ilahi ya sayyidi, haka yace ya Allah ya wato ya ubangiji na ya sayyidi, sai ba san ya basara ba sayyidi na sama kada zai sako ko, yace ya Allah ya ubangiji na, yace al'ummar garin nan bayinka ne, ka hana su ruwa saboda sun saba maka, amma sun zo gare ka sun roƙe ka ka ba su ruwa, baka ba su ba saboda zunubin da suka yi baka. Sai ce ya Allah ka saukar da ruwan nan yanzu, ina roƙonka ka saukar da ruwan nan yanzu domin kai mai gafara ne mai rahama ne. Ya ce wallahi mutumin nan bai gama faɗar wannan kalmomin ba, kawai sai na ji ruwa ya ke ce ba sai yadda aka yi ba. Ya ce ruwa ya sauka, ana ta cida, ana ruwa, ana walƙiya. Ya ce haka ya fita cikin wannan ruwan, mutumin nan ya fita ya tafi gida, sai na bi shi. Ya ce na yi mamaki, wani irin mutum da yake roƙon Allah da wannan da irin wannan addu'a haka ta karan tsayi, za ka ce da Allah ya ba abin yanzu. Ya ce da ya tafi sai ya ga ya shiga wani gida, ya ce sai ɗauki ƙasa sai ne wa gidan alama da laka, gida an yi ruwa da yawa, na dawo so da ina so da je gidan da gari ya waye da safe da je gidan, da duba na ga ruwa ya wanke amma da na ga alama, na buga na shi Allah wannan gidan kai, wannan gidan waye, aka ce ai gidan wani mutum ne mai sai da bayi. Fake gidan wani mutum ne mai sai da bayi. Sai kwakwasa mutumin ya fito, sai ce lalla na zo da sai bawa ne. Bawa zaka sai ya ce sai ce to aka shiga sai ganshi bayin ba su da sara guda 4. Sai yana so ya gane wanne ne, dan da ya ga mutum ya san ba shi bane. Kuma ya duba ya ga bayin nan duka, ya duba ya ga bai ga wannan mutum a cikin, ya ce ba wani anan, ya ce a su kenan in kana son bawan da zai ma aiki iya wannan guda 4 ne. Ya ce a
yace to shikenan sai ce ba ko bai ya abin nan zai fita, yana fita sai ga wani keji, sai ji motsi kamar a wani keji kamar kejin kaji a bakin kofa, sai ya ji motsi ce nan fa bai anan, aka ce wannan ba wani abu da zai, wannan shirme ne wannan, yace bai a cikin ce shi bawa ne amma ba abin da zai maka, ba wata tsiya yake ba shi, wannan bai da amfani, wannan ni ma jira nake ma ya mutu ba na huta da shi, inda ba wani abu zai ba. Yace ba ganshi, yana budewa sai ga wannan mutumin ne, sai ce to ni wannan nake so na saya. Yace me zaka yi da shi? A'a ni dai ina so, aka ci takaddama da yace shi yake so ya saya. Nawa ne kudin? Yace ko da ne ma ka bani, ni ba wani price ba ni, ko ne ka tafi da shi. Sai ba shi kudin sai tafi da shi. Da suka je gida sai ce masa ya sayyidi lima shtaraita ni, me yasa ka sayi ni bayan ka san ba abin da zan iya yi, na tsufa ba ni da komai, ba karfi, ba wani abu da zan iya yi. Sai ce masa kai ne jiya da dare, shekaran jiya da dare ko jiya da dare ka je masallaci kai addu'a ka ce kaza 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 na garwa ya sauka, sai ce a ba ni bane. Yace kai ne, ya za ka ce ni ne? Yace wallahi kai ne, na ganka. Ka tabbatar ni ne? Yace kwarai na tabbatar kai ne. Yace sai fashi da kuka shi wannan bawan. Yace da ya fashi da kuka, sai da kuka yasa sai da ya gurfa da ƙasa, yana kuka yana kafa kansa a ƙasa. Sai ce sai na je yana faɗar wasu abubuwa, sai na sunkuya na karfin ne na, sai na je yana cewa ya Allah mai sitar da bayansa, wannan sitar da kai mun fata yayi dan an gane cewa ni ne addu'a. Allah tunda an gane ni yanzu, Allah dauke ni yanzu nan. Yace wallahi sai kawai na ji ya ja numfashi kirr, shikenan. Ba sani ba ko akwai lesson a cikin wannan. Abin da nake so na kawo muku shine, idan muka gaskata Allah cewa zai yayi mana wannan bala'in da muke ci, wallahi ba abu ne mai wahala a gurin Allah, ba shi da wahala. Kada mu pointing fingers mu ce wani ne ya ja mana matsala, wani ne ya ja mana matsala. A'a, matsalar nan duk muna da ita, da talakawanmu, da masu arzikinmu, da malamanmu, da jahilanmu, da masu mulkinmu, da wanda ake mulka, duka muna da matsala. Kuma kowanne mu mai laifi ne. Sannan gaba ɗaya mu ba mu da gaskiya, sai masu gaskiyar kawai. Kila ko ba su da yawa, ko ba a ba da mu da su ba. To amma idan muka dage, tun da muna da imanin da muke yin sallah, mu tabbatar da wannan imanin, mu roƙi Allah da gaskiya, Allah zai yaye mana abin da muke ci. Yawan sabo da muke yi, wallahi alazim, idan muka roƙe shi zai kankara wannan abubuwa da kuma ya canza mana rayuwa. Abu ne mai sauki. Inna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa innahu ilayhi tusharun. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.